ina kuke Zamfara kiran ku muke yi yan uwana. Cuta ta coronavirus ku dau shawarar likitoci. Ina kuke Zamfarawa kiran ku muke yi yan uwana. Cuta ta coronavirus ku dau shawarar likitoci. Ina kuke Zamfarawa kiran ku muke yi yan uwana. Cuta ta coronavirus ku dau shawarar likitoci. Allah kai kai cuta sanan kuma kai ke kawo sauki. Kayo mana agaji yau kasar mu tana a cikin hayaki. Cuta ta coronavirus muna korar ta kasar mu taki. Corona akwai bala'i da ta hana mai neman abinci. Ina kuke Zamfarawa kiran ku muke yi yan uwana. Cuta ta coronavirus ku dau shawarorin likitoci. Fadakarwa za mu yi wa mutanen Zamfara yan uwana. Sako daga gwamnati babba mai yakin cutar corona. Shugaban kwamitin sifikan Nasir mai ladabi ga gwamna. Tafi dan kan Nasir magarya mutum ne mai halacci. Ina kuke Zamfarawa kiran ku muke yi yan uwana. Cuta ta coronavirus ku dau shawarorin likitoci. Matalle gwamna ya yi shirin yakin cutar ƙasa ta. Dodo gwamnan mu mai kokari hali ne babu keta. Daga ɓulla ta cutar ga ya nuna wa jihar mu gata. Kayan aiki ya samar da su ga manyan likitoci. Ina kuke Zamfarawa kiran ku muke yi yan uwana. Cuta ta coronavirus ku dau shawarorin likitoci. Mu wanke hannu a koda yaushe bayanin likitoci. Mu sanya ruwa mu sa sabulu don cutar ta yi karanci. Tsafta ta jiki muhalli mu tsaftace har da gurin makwanci. Mu sa takunkumi don ana shakar cutar ta hanci. Ina kuke Zamfarawa kiran ku muke yi yan uwana. Cuta ta coronavirus ku dau shawarorin likitoci. Ka sa tazara ta mita 2 da mai yin attishawa. Shafar fuska idanu da hannu ba kyau mai kulawa. In za ka yi attishawa da tari damtse za ka sa. Cutar na raguwa yan ana bin zancen likitoci. Ina kuke Zamfarawa kiran ku muke yi yan uwana. Cuta ta coronavirus ku dau shawarorin likitoci. Yawa attishawa tari idan ka ji ya karka yi sanya. Haka in ka ji zazzabi kar ka jinkirta kar ka ji kunya. Tafi asibiti mafi kusa kan yi bayani babu ƙarya. Likitoci za su duba gadon su fahimta cikin azanci. Ina kuke Zamfarawa kiran ku muke yi yan uwana. Cuta ta coronavirus ku dau shawarorin likitoci. Ka killace kanka kai wanda kai tafiya waje in ka dawo. Ba dan ka kamu ba dan a tabbata shin wayya ka dawo. Dan cutar na da sauri ta yaɗu idan kai ne ka jawo. Dan kare lafiyar ahalinka da ma lafiyar makwabci. Ina kuke Zamfarawa kiran ku muke yi yan uwana. Cuta ta coronavirus ku dau shawarorin likitoci. Da akwai maganar zama a gida shine babban mataki. Mu guje wa shiga a taron mutane ko a cikin mafarki. Cutar na kama yara da manya ba ta barin ka sarki. To don haka sai mu dage mu yaƙi corona ta yo karanci. Ina kuke Zamfarawa kiran ku muke yi yan uwana. Cuta ta coronavirus ku dau shawarorin likitoci. Dodo gonan mu ya ce mu yi haƙuri mu Zamfara. Rafa bodan nan da yayi baya nufin cuta ga kowa. Manufarsa a yaƙi cutar corona jihar mu ta zama ga. Kwamitin yaƙar corona da yayi na Zamfara ba su bacci. Ina kuke Zamfarawa kiran ku muke yi yan uwana. Cuta ta coronavirus ku dau shawarorin likitoci. Babban kwamiti na yaƙar corona jiha barka da fama. Na ta salladaro mu gaishe da jagoran kwamitin gashi ma. Irgaya mu gaida Nasir sifika dan dare na girma. Da kwamishina na lafiya Zamfara baban likitoci. Ina kuke Zamfarawa kiran ku muke yi yan uwana. Cuta ta coronavirus ku dau shawarorin likitoci. Ina kuke Zamfara kiran ku muke yi yan uwana. Cuta ta corona
shawarorin likitoci.